bismillah, bismillah Allah, bismillah Allah, bani iyawa Allah, kai naɗin tsira da annabu wanda kawai wa sallah, sawa kaɗai nan in na yi ta karɓi kamar ran sallah, dan takarar mu za mu yi ma waƙar mun kulla, honorable Muhammad Awwal mai magana dan Allah, Alhaji Awwal Usman fa'o memba insha Allah, ko memba insha Allah, ko memba Kaduna su masu kiɗin sun shirya nima mai waƙar ina shirya, masu iya mazaki mai jimirin ya aiki, ka ci iya kayaki ɗan Usmanin kirki, kai memba za ka yi Muhammad Awwal ne ɗan kirki mai ɗamara ɗan zaki, yau kafsa a magari Muhammad Awwal dole sai da kai, memba ina faɗa Muhammad Awwal za mu tai da kai, yanzu matasa sun tashi ba su kiɗa sarkin waƙa, masu iya mazaki mai jimirin ya aiki, ka ci iya kayaki ɗan Usmanin kirki, kai memba za ka yi Muhammad Awwal ne ɗan kirki mai ɗamara ɗan zaki, ka ɗau magana tun farko mai nasara ne kwashi, an baiwa matasa dama, yanzu memba ta Kaduna su tattare ne muke nema, kai wa matasa aiki masu iya mazaki mai jimirin ya aiki, ka ci iya kayaki ɗan Usmanin kirki, kai memba za ka yi Muhammad Awwal ne ɗan kirki mai ɗamara ɗan zaki, mai nasara ne kwashe mai jimirin ya aiki, mai nasara ne kwashe mai jama'a kafi su, masu kiran nan kai ne mai jama'ar ma kai ne, kai tafi zauna a banki masu gidajen kirki, mai nasara a hamshaki, to jama'a mun zo da waƙar mai magana dan Allah, mai magana dai zaki masu iya mazaki mai jimirin ya aiki, ka ci iya kayaki ɗan Usmanin kirki, kai memba za ka yi Muhammad Awwal ne ɗan kirki mai ɗamara ɗan zaki, Allah ma baiwa banga fa mai ima ba, Allah ma baiwa banga fa mai jama ba, mun gane tafiyar da kake tafiyar ta yi nisa, yanzu fa kwashe mu za mu yi ga jama'a da sun bi, yanzu fa kwashe shi za mu yi mu da masoya mun bi, yanzu fa kwashe kai za mu yi majalisa ma, ya ba mu wancan ba wancan mai jama'a ne kwashe, ya yi ma wancan ba wannan ba shi za mu, mai nasara ɗan Usmanu aikin naka ya kai, mai magana sarkin waka masu iya mazaki mai jimirin ya aiki, ka ci iya kayaki faɗi ɗan Usmanin kirki, kai memba za ka yi Muhammad Awwal ne ɗan kirki mai ɗamara ɗan zaki, ilimi shi ka mulki faɗa wasu na mamaki, ƙarfi bai aiki an gane halayen taki, asali a nuri so kuma kuɗe masarufi, tafiyar ka daban halin ka daban ilimin ka daban kuɗin ka daban, asalin ka ya jamu masu musu in kun gan su ku ce musu in yi ne sarkin waka, kwashe sai ka ce zaɓe, kwashe mu za mu zaɓa, mu yanzu mun ɗaukar su tunda ana sai mana sasu, kuma yanzu kowa dabaru ne ya ishe wa manyan bukatu, mu yanzu yan takarar mu sun ce ai da kai ba su ja, kwashe ne zami wancan ya tabbata, sabon garo constituency in ba kai za ka, yanzu sabon garin Zaria tabbatar kai za a yi, da can kana ba mu da makota saka ya za mu yi, al'umma jira suke su ga zaɓe edisin za mu yi, don kowa ya sa abin da kake mana tuntunin zamani, kwashe sai ka ce zaɓe sabon gari memba kai za a kwashe mu za mu zaɓa, ranar muke da jira su
Mu yanzu mun karatu tun da ana ta yi mana satu, kuma yanzu kowa dabaru ne ya ishe wa manyan bukatu. Yan takarar isa a bangare waye ma zai ja da mashe ne zami wancan baya tabbata. Sabon garkon situation in ba kai za ka yi aiki ka zo za ka yi, kowa yana so ka yi, jama'a suna dausayi. Awwal muke so mu washe muke son mu, jama'a suna son ka duba, zoman muke son maharba, kai ko ake so a zaba, lamarin ka san ba ka zamba, ku faɗe ka ba wani daru, jama'a suna so su karu. Washe ne ko ina in ya fito ana so a taro, ana so a taro. Kaji mai zamani, kaji mazan kwarai gamji, kaji mazan kwarai gamji, kayi kucin zaki, ka hana kankana raki, ka hana makiya aiki, kai ko kana ta yin kirki, kai da kaba da mamaki. Dawe sa'ado a dan kure yaro, dawe sa'ado a dan kure yaro. Mai sanya ga ci gaba ya fito ga amai ci gaban da zai cimma, mai sanya yi nasara ya biyo ga amai nasarar da zai cimma, mai sanya ga nasarar sabon garto ga wanda zai tama. Dan an buga posta ka buga posta sai ta yi zafi yaro, dan an ce al'umma ka ce al'umma sai ka ci zafi. Dan an buga tambura ka buga tambura waye kira ka, mun ce Allah ka ce malam wanda biyo ka. Allah ba kwashe ya Allah ka ba kwashe, alama memba ya Allah ka mai memba, kai mana ayyukan alakai mu da gida, kai masa memba hausu ya bani gida. Amin. Daɗe mu da imani rabbi ka ba mu kudi, amin ya Allah ka kyautata ƙarshen mu ya Allah mu da kudi, amin amin. Waƙar angon sa'adatu don mun ka bido, matar kirki hajja sa'adatu mun zo da wuri, sannu sa'adatu mai alakari ga guzuri. Mrs. Awal mai alakairin nan kin fito, First Lady ke ce in kin zo mata su fito. Wata yi kamar ki sa'adatu, wata yi asalin ki, ba wacce ta kai ki, babu wacce ta fi ki. Girma da hazaka ilimi sun san da sana'a, matar Mrs. Awal a gidan an san ko da sa'a. Sa'adatu kai sa'a, iwar mata dan ka akwai ɗa, ke da abin saka. Mata ke ce ta farko, kai ko nan kin yi ƙarko, ke ce kika bani sako na buga kiɗan da roƙo. Shin ko gida hajjaju, kin tara al'umma hajjaju, kin yi abin ƙwarai hajjaju. Mrs. Awal ba kya gaji, First Lady ce, First Lady ce, an tantance First Lady ce, kin yo zarce First Lady ce, ko ta kwance First Lady ce. Ba ta gajiya da alkai, an awwale ta First Lady ce, matar memba insha Allah. First Lady ce, matar memba insha Allah. First Lady ce, sai memba insha Allah. First Lady ce, sai kai memba insha Allah. Allah mun gode ma, Allah ka samu dace, amin. Allah ba da nasara.